Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa rike Kur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa rike Kur'ani ba zai tsiyace ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, idan ba amince ba, mun gama bayanin ayoyin nan da muka karanta a dunkule ta ɓangaren ma'anoninsu. A yanzu kuma za mu yi tsokaci akan abin da ya shafi a hukunce-hukuncensu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa fi thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. A nan idan muka lura za mu ga akwai izharu shafi wa fi thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin fa'atau an amri rabbihim. Anan an amri rabbihim idan muka lura za mu ga mai karatu na farko da ya karanta mana wato ya ce an amri rabbihim. Wannan abin shi ake kira annaqlu. Mun yi bayanin annaqlu shine duk inda aka samu harafi ɗaurarre sannan sahihi ƙarshen kalma kamar na an nunin ta zo da ɗauri sannan a ƙarshen kalma sannan sahihiya, to za mu cirato wasali na hamza sai mu baiwa wannan nunun ɗin. Ina fata ana tare da ni. To sai mu ce an amri rabbihim. Wata kissa na tuna wani yana karatun wani yake gefe sai ya ji wani ya karanta alkur'ani da wannan siga, sai ya ce kai wannan ya ake kake lalata alkur'ani? sai ya ce ina ga shi din ba balarabi ba ne, shi yasa yana da matsalar yare, wato shi ya zo daga afirka ne an gane ko, wato larabci yana mai wahalan karantawa, shi yasa yake karatu da wannan siga. To shi bai san da cewa wannan wata riwaya ba ce mai zaman kanta, shine an amri rabbihim. To saboda haka wannan riwaya ce wadda aka karɓo ta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai lalata alkur'ani ba ne. take ta kawo maharo suna ganin lokacin yana karanta wannan riwaya da wasu riwayoyi kamar yana lalata alkur'ani. To wannan kuskure ne mutum ya faɗi haka. Riwayoyi gaba ɗaya qira'atul ashir dukansu daga annabi sallallahu alaihi wasallam aka karɓe su, kamar yadda ya karɓa daga mala'ika jibril, kamar yadda jibril ya karɓa daga Allah subhanahu wata'ala. Kuma ilimi ne mai tsada wanda ya cancanta a bashi kulawa. Babu ilimin da ya kai wannan ilimi daraja da qima alal itlaqi, kamar yadda annabi ya bayani khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Shi yasa ire-iren su Uthman bin Affan da ire-iren wanda suka zo bayan sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, mafi yawancin rayuwarsu sun gudanar da shi wajen yin ma alqur'ani hidima, sai kuma sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wasu ma suka daina duk abin da suke, ire-iren su Abdurrahman Sulami duka suka bar shagulgular rayuwa suka koma bauta ma alqur'ani kawai, koyansu da koyar da shi. fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa hum yanzurun famastata'u min qiyamin wa ma kanu muntasirin. Wannan duka ikhfa'at ne al-haqiqi. wa qauma nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin was-samaa'a banaynaha bi aydin wa inna lamusi'un. Wannan almad ana kiransa maddul wajib al-muttasil, kuma ana jin sa a riwaya ta warshu, riwayar farko da diya'ul haq ya karanta harka 6, was-samaa'a banaynaha. Riwaya ta biyu ana jan wannan madda ta wajib a haraka 4 ko 5. Mun yi bayanin menene haraka, duk da wasu malamai ba sa ganin ƙididdigewa na ce a ce haraka 4 ne ko 5 ko 6. Amma dai zance mafi inganci a ƙididdigen shi zai ba mutum daman kiyaye waɗannan maddodin. bi aidin wa inna la musi'un. Wannan idgham ana kiransa idgham naqis. wal arda warshu yana karanta wal arda wato da naqi. farashnaha fa ni'mal mahidun. wa min kulli shay'in warshu yana karantawa shay'in khalaqna wato da madda 4 harkat ko 6. khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. fafirru ila Allah. warshu yana tarqiqin ra'un anan fafirru, sannan wannan maddul wajib ne a wajen warshu, a wajen hafsa kuma ja'iz ne. inni lakum minhu nadhirun mubin. warshu yana tarqiqin ra anan
mun yi bayanin wurare da warshi yake siranta ra'un, muka ce da inda aka samu ra'un ta zo sai abin da ya rigaye ta yana da kassara, to warshi yana tarkikin ra'un, an gane ko, matukan wannan ba harful istila ba ne. Sannan ko ya kasance abin da ya rigaye ta yana da ɗauri, sannan abin da ya zo gabanin ɗaurin nan harafi ne mai kasara kamar nan nadhirun, to shi ma warshi yana tarkiki, wato baya kaurarawa. Da dai sauran wurare da muka yi cikakken bayani a kansu a shirye-shiryen da suka gabata. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar, warshi yana karanta ilahan akhar, wato yana da annaklu, inni lakum minhu nadhirun mubin. Wannan kaɗan kenan daga abin da ya shafi wasu daga cikin hukunce-hukunce na waɗannan riwayoyi. Idan ba a mance ba, darasin da muke cikinsa na ɓangaren tajwidi shine akan abin da ya shafi makharijul huruf, wato mafitan haruffa. Idan 'yan uwa masu kallon mu masu sauraron mu suka lura, za su ga allo a gefe na, wanda wannan allon ya kunshi hoto na mutum, bayan haka da kuma haruffa ga su a zazzane a rubuce, sannan ga shi unwan din topic din an sanya masa mafitan haruffa, wato makharijul huruf, wanda shirin da ya gabata mun tsaya a harafin lamun, wanda muka yi bayani tun daga muka faro daga jauf har muka yi bayanin harfan da suke fita a makogaro, muka zo harshe, muka yi bayanin harfa da suke fita a ƙasan harshe, muka yi bayanin tsakiyar harshe, muka yi bayanin harfan da suke fita a gefen harshe. A yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi harafi na gaba. Harafi na gaba idan muka lura a wannan hoto za mu ga shine ra'un. Wannan ra'un ɗin za mu ga gashi an sanya shi a nan, sai aka ɗan ja masa wani layi zuwa tsinin harshe. Wannan shine tsinin harshe, wato harafin da ke fita ra'un yana fita ne a tsinin harshe. Idan aka ce tsini, wato farkon harshe shine taraf, a nan wannan shine tsinin harshe, wannan gabaki ɗaya harshe ne gabaki ɗayansa. To wannan ra'un tana fita a nan tare da saman harshe, wato zaharuhu, saman sa ra, ara, haka take fita, ara, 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 wato tsinin tare da zaharul lisan, ara, ara, haka ake so mutum ya fidda ita. Shi yasa ibnul jazar yake cewa warra yudanihi li zahrin adkhalu, wato ra'un tana fita ne kusa da mafitan nun, wanda za mu yi bayani nan gaba insha Allah ta'ala. Tsinin harshe, wannan tsinin tare da saman harshe, ra'un kenan. Wannan ra'un din tana zuwa hali biyu, wata sa'a tana zuwa ana siranta ta. Asalin ra'un wato tana cikin harufan da ake siranta su ne, ba a kaurara ta in ba wasu halaye ba. Ana menene ana siranta ta, tana cikin huruful istifal. Huruful istifal su kuma me siranta su ake, akasin kishiyan al-istifal. Kishiyan al-istifal shine me, shine al-isti'la. Ina fata ana tare da ni. Kamar yadda shidda, kishiyan shidda rakawa, wanda nan gaba idan muka gama makharijul huruf za mu zo mu yi bayani filla filla akan sifatul huruf, wanda sifat suna da muhimmanci. To ra'un din nan ita asali siranta ta ake, to amma akwai wurare da ake kaurara ta. Misali idan ta zo da fatha, ara, ara, mutum ba zai ce ra ba, idan ya ce ra ya yi kwamɓare. Kamar misali ar-rahmanir rahim, ba za ka ce ar-rahman ba, idan ka ce ar-ra, ar-rahmanir rahim, mutum ya yi kusure. Dole za ka cika baki ka ce ra, ar-rahman, ar-rahman. Haka idan ta zo da damma, ru, ru, haka ake so. Kuma idan duk harafi idan ya zo da damma, damma ba ta cika sai mutum ya yi isharan damman da labbansa, ru, ru. Idan ba haka ba, ba a ga alaman labban sun turo ba, to wannan damma ita ma ba ta cika ba. Shi yasa a ɗaya daga cikin magabata, idan ban mace al-Imam Tibi yake cewa wa kullu madmumin falan yatimma illa bi dammi shafatayn damma wa dhun khifadin min khifadin lil fami wa hakadha al-maftuh bil fatha yatimmu ifham. Wato dukkan wani harafi mai damma dole sai an turo baki, ya ru, ru. To ta ya za a yi ka kaurara, ta ya za a yi ka siranta wannan harafin? Wannan za mu yi bayanin sa a ƙarƙashin hoton nan.
wannan harshe da muke gani gashi nan idan muka so mu kaurara lamun to harshen nan gabaki ɗaya tun daga nan farkonsa za mu hau da shi zuwa saman baki kamar yadda magana ya gabata a lamun, haka a nan ƙarshensa shi ma za mu ɗan ɗaga shi zuwa saman baki. To idan muka yi haka shine za mu iya kaurara lamun ra'un ɗin ara haka ru. Wajen sirantawa kuma za mu bar leɓen yadda yake sai mu ɗan buɗe baki mu ce ri wajen sirantawa ke da. Wato wannan wajen sirantawa harshen nan za mu yadda yake a haka za mu bar shi. Wannan tazaran ba za mu yi ƙoƙarin rufe shi ba za mu yi ƙoƙarin ɗaga harshen ba. To a haka ne zai ba mu za mu samu damar siranta wannan harafi na ra'un. Tayyib, daga cikin kurakuran da mutane suke wajen faɗan harafin ra'un shine maimaita ta wanda abinda ake kira at-takrar wannan mamnu. Ana so mutum ya kame ta sosai ya ce ar-rahman haka bismillahir rahmanir rahim. Ba za ka ce bismillahir rahmanir rahim idan kai haka kai kwamɓale, ko ar-rahmanir rahim kai kwamɓale, mutum ya yi kusuri. Ana so mutum ya kama ta ar-rahman bismillahir rahmanir rahim haka ya kama ta. Kuskure na biyu shine ba a so a bata ƙarfi sosai, a datse ta. Mutum ya ce ar-rahman har sauti ya yanke, kuma ba a so mutum ya yi rawa da ita, wato kana tsakiya kenan. Ina fata wade. Akwai wanda za ka ji sun zo sun ce ar-rahman saboda shi sai ya yi da ƙarfi yana ga shi ne tajwidi, kuma wannan ba shi ba ne tajwidi. Ina fata an gane. A shi tajwidi shine mutum ya karanta alkur'ani da ɗabi'arsa yadda Allah ya yi shi, da kuma lura da da kuma hukunce-hukuncen harufa, amma ba tsanani ba shi ba ne a tajwidi, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa la tahsabi tajwida maddan mufritan aw madda la madda fihi liwan, har inda yake cewa aw an tushaddida al-harfa kas-sakran. An gane ko? To aw an tafuha bi hamzatin mutahawwi'a fa yafir sami'uha min al-ghasayan, wanda idan kai furci da ra'un din ko hamza wanda ke saurare ma har tsoro ya kama shi ma kila ya nemi ya kece da gudu saboda yadda ka riƙe harafin da ƙarfi. To saboda haka ana so mutum ya ce ar-rahman cikin sauƙi, ar-rahmanir rahim, bas bismillahir rahmanir rahim, bas. Abinda ba a so ka ce bismillahir rahmanir, wannan shine ba a so wajen harafi na ra'un. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Shiri na gaba insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan harafin nunan inda take fita insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa rike Qur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa rike Qur'ani ba zai tsiyace ba.